Sasa Professor Daud daga sunan shi ya fito a duk wani search engine Google ko ya huko wane ne kaje zaka ga abin zaka dibe shi ya fada yace dole ne a fito yana fadin link ne ma tsakanin Boko Haram da maitatsine akwai abin da kuma shi kanshi Professor Daud bai sani ba ni da Muhammad Yusuf ya gaya min an kashe uban shi ne ni da shi ya gaya min muna cikin mota ta Starlet an kashe uban shi ne a ina Alijiyar Zaki ya zo kawo wa maitatsine gudunmawa duk waɗannan abubuwan kuna ahlus sunna ba ku san su ba kuma mu fito mu fada wai ku ce mun yi ƙarya wallahi jama'a wallahi ba mu da buƙatar ƙarya ko misƙala zarratin mu ahlus sunna ba mu buƙatar ta gaskiya da muke da ita ta ishe mu mi wa'azi ta isa mu bauta Allah ba mu da buƙatar mi wa kowa ƙarya